'Yan ta'adda masu ikirarin jihadi a arewa maso gabashin Najeriya sun kai hari kan wani sansanin soji cikin dare, lamarin da ya tilasta a fararen hula kimanin 5,000 arcewa zuwa makwabciyar ƙasar Kamaru, kamar yadda majiyoyin tsaro da Gano suka bayyana a ranar Juma'a. Harin da aka kai a garuruwan Banki da Freetown da ke kusa da iyakar ƙasar da Kamaru na zuwa ne ƙasa da makonni biyu da aka kai garin Darul Jamal, inda rayuka kimanin 90 suka salwanta. Har yanzu muna Najeriya kuma kan batun tsaron, inda dakarun sojin saman kasar suka halaka fiye da 'yan ta'adda 25 yayin wani samame da suka kai yankin Bula da Banki da suke sassan jihohin Yobe da Borno. Daraktan watsa labaran rundunar sojin saman Ehmen Ejodame ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar jiya Asabar, inda ya ce sun kaddamar da samaman ne tun a daren Alhamis din da ta gabata, bayan samun sahihan bayanan tsaro daga jami'an da ke yankin. Ejodame ya kara da cewa rundunar haɗin gwiwar ta kaddamar da aikin ta kunshi rundunonin leƙen asiri da na binciken kwakwab, inda suka yi amfani da jirage marasa matuƙa tare da bin diddigin ayyukan 'yan ta'addan da kuma gano sansanoninsu a arewacin Banki.